wannan makon muna tafi da sharhin fim ɗin Zubaida. Inda za mu kawo muku sunayen jaruman da suka taka muhimmiyar rawa a cikin fim ɗin Zubaida, har ma da ma'aikata kamar wanda ya tsara labari, mawaƙi ko kuma wanda ya shirya ya bada umarni. Daga bisani kuma mu kawo muku takaitaccen labarin fim ɗin. Sai ku kasance tare da mu, kada a bar ku a baya. Jaruman sun hada da Ali Nuhu, Abdul M Sharif, Bilkisu Abdullahi, Bilkisu wada Shema, Lalladi Abdullahi, Musbahu Amfara da dai sauransu. Tsara labari Abubakar Habu Hajiya, mawaka Abu Tsoho, Ali Sarki, bada umarni Awal Bai Abdullahi, shiryawa Habu Hajiya, director Sunusi Oscar Fofotu. Zubaida. Yanzu za mu je ga takaitaccen labarin fim ɗin Zubaida. Ahmad Zubairu yana fama da ciwon zuciya har ya kai da sai an masa da shan zuciya idan har an samu. Kwatsam sai wani mutum ya yi hatsari. Matarsa ta sadaukar da zuciyar mijin nata zuwa ga Ahmad, amma tare da bada sharaɗin cewa ba za a faɗa masa ba ko da ya warke. A cikin sa'a da nasara aka yi wa Ahmad Zubairu da shi. Ka samu lafiya, jiki yayi kyau. Alhamdulillah. Na gode wa Allah. Sannan kuma na gode miki da kika yi wannan kokarin kiga cewa na samu lafiya. Dan saboda ke yanzu nake numfashi. Gashi zaka ci gaba da shin maganin nan har ƙarshen rayuwarka. Ƙarshen rayuwata kuma. Na ka canja, we can risk infection. To shikenan. Da ya nemi da a faɗa masa wanda ya bashi zuciya, likitan ta sanar da shi sunanta da kuma adireshinta. Nan matar shi Zubaida suna zaune a Abdullahi Mato Christian, jami lamba 12. Mutunta sunan shi Alhaji Kabiru ya samu haɗari ne na mota aka kawo shi asibiti. Tabbatar ba zai rayu ba, hakan ya sa matarsa ta sadaukar da zuciyarsa a gare ka a mazaunin sadaka. Ka kuma ce kan mu faɗa maka. Daga nan ya ringa bibiyar rayuwarta, amma ta ƙi ta sake jiki tare da shi. Sai da wasu mutane suka fara bibiyar rayuwarta suna ƙoƙarin kashe ta. Ni ma ban san ko su waye ba. Suna kira na da boyayyen lamba ne. Sannan kuma sun ce min idan har ban ba su haɗin kai ba, za su yi ajali na kamar yadda suka yi ajalin mijina. Na dauka cewa mijinta ya ɗari. Kace shi aka yi? Ni ma da farko na yi tunanin mutuwa yi. Sai da bayan suka kira ni suka faɗa min cewa ai ya ƙi ba su haɗin kai ne, shi yasa suka kashe shi. Tun shi hakan ke faruwa, ma'ana tun shi fara kiran ki. Tun sati 3 da mutuwar mijina. Tun lokacin suka kira wani a waya. Suka ce min duk inda zan tsere za su taɓa bari na ba. Sannan kuma sun ce suna da mutane daga cikin ƙawayena da ɗan uwana. Akwai lokacin da aka kira Zubaida a waya, sai Ahmad ya karɓa ya kira lambarsa ne ya ce da shi yana so su haɗu don ba damuwa. Hello? Hello? Barka ne. Barka dai. Dala ina son ganka ne. Sai dai ban gane wanda yake magana ba. A da na fi so muka haɗu ne ka fi ganewa ne bayani. Ba damuwa za mu iya haɗuwa da kai amma sai da daddare. Ok, a yana kake ganin zama da kenan. Malu da kai a gangare. To shi kenan zama. Da suka haɗu da daddare, tsautsayi ya faɗa kan Ahmad inda ya yi nasarar kashe Sani Matori. Washe gari da 'yan sanda suke bincike suka gano agogon Ahmad inda suka je har kamfanin da ya siya aka ba su receipt ɗin shi tare da bada cikakkun bayanai akan Ahmad. Hakan ya sa suka fara bibiyar rayuwarsa. To amma ya labai me zai hana tunda mun tabbatar yana da hannu a ciki kar mu bar shi mu kama shi kawai mu wuce da shi. Wato ba mu kama shi dumu-dumu ba, aikin mu yana so in ka kama mutum dumu-dumu nan ne za mu yi aiki da abin da ka faɗa. Yana da kyau yanzu lalle mu dinga bibiyarsa duk inda ya shiga domin mu kama shi kamar yadda kake so. Da tafiya ta yi tafiya, Ahmad ya gano dukkan makircin Zubaida ne bayan ya yi bincike inda ya gano Sani Matori saurayin Zubaida ne. Sani Matori yayin ƙaumin sannan kuma saurayin Zubaida ne kafin ta yi aure. Sannan kuma ita ta sa Sani Matori kashe mijinta Alhaji Kabir. Na kai ana so na. Ina son ki da nake son ko. Ina son ka kashe. Ina da kike Zubaida. A nan ne ya gano wani saurayin da ya taba ganin ta tare da shi suna shan sigari. Ka gani? Wallahi ban ma san ka ba. Wallahi ban san ka ba, taba ganin ka ba, amma ni dai dan Allah dan Annabi karka cutar da ni. Idan ma mota kake bukata ni ga ta nan zan tafi a ƙasa sai in bar ma. Ba na bukatar komai daga gare ka. Gaskiya kawai nake so daga gare ka. Allah da zan faɗa ko ce iri ce. Ni alaka ka da wacce yarinyar ka bar wurinta Zubaida. Maganar gaskiya Zubaida dai kamar kawata ce, muna zuwa club da ni da ita da budurwata. Club kuma? Haka. Tun yaushe wannan alaka ta fara? Gaskiya tun kafin ta aure ni. Ko da ya tuntube ta bata karyata hakan ba, illa ma karo masa wasu bayanan da ta yi kamar haka. Ban taɓa sanin Sani Matori ba kamar yadda kai ma ban taɓa san ka ba. Na ɓoye farin ciki na ne ga duniya, nake rayuwa cikin kunci saboda na rasa mijina. Amma a zahirin gaskiya ina rayuwa ne cikin farin ciki mara misaltuwa. Sai dai ina da matsala kwaya ɗaya tak. Matsalar ita ce Matori, domin shi na sa ya kashe mai gidana.
sannan kuma na faɗa mishi ba zan iya auren shi ba kamar yadda na yi mishi alƙawari. Hakan yasa ya fara min barazanar sai ya ga bayana. Ni kuma ba zan biya ai haka ba saboda na san idan aka yi haka asiri na bai rufu ba. Shine dalilin da yasa nake rayuwa ina tunanin mafita. Kwatsam sai ka shigo rayuwata. Ranar da ka fara faɗa min cewa ranka fansa ce a gare ni. Sai na tabbatar da zuciyata na samu warakar da take gaba. Na yi amfani da kai na cimma burina. Ko da jin haka sai Ahmad ya sanar da ita ya sa guba a cikin lemon da suka sha. Yadda kika sa guba a cikin rayuwata, ni ma haka zan sa guba a cikin rayuwarki. Ina so ki san cewa wannan abin da muka sha da ni yake akwai guba a ciki. Amma kina da minti 15 zaki ci to kanki. A ɗari Zubaida ta ɗauki mota ta kama hanyar zuwa asibiti. Tana cikin tafiya ne Ahmad ya kira ta. Ki tafi hankali. Domin ko ban saka komai abin da kika sha ba sai da Kabir. Sai dai motar da kika dauka kike ta cin babu barki a ciki. Dan kin iya tsayawa kin tsira. Dan kuma kika kasa tsayawa ina maki fatan Allah ya sada mu da alherin sa idan mu na gaskiya. Da aka kai ta asibiti a galabaice tana kallon sa sai ya daga mata hannu sannan ya fice daga asibitin wanda duk abin da ya faru akan idan dan sandan da ke bibiyar rayuwar Ahmad yake. To duka anan muka kawo ƙarshen takaitaccen labarin fim ɗin Zubaida. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta Baba Suda sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Wassalamu alaikum. Zubaida.